Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku bidiyon wasu daga cikin jaruman Kannywood da suka yi aure lokacin da ake tsaka da yayinsu. Kafin nan ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inganci TV. Ummi Rahab. Ummi Rahab dai ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka fara fim tun suna da ƙananan shekaru. Tun tana yarinya dai ta fito a wani fim mai suna Ummi, kuma ta samu karɓuwa sosai a cikin shirin duba da irin rawar da ta saka. Shiri ne dai wanda jarumi Adamu Zango da kuma Jamila na Gudu suka fito a ciki a matsayin iyayenta. Sai dai tun bayan wancan fim ɗin mai suna Ummi aka daina jin ɗoriyar jaruma. Sai dai a shekarar 2020 ne aka ga sabon hotunanta a shafukan sada zumunta inda take ce kanta murnar ƙara shekara. Kasancewar jama'a da dama sun san tun a wancan lokacin yasa suka yi ta dafifi wajen bibiyar shafukanta na sada zumunta. A cikin shekara ta 2021 ne aka ci gaba da ganin jarumar a fina-finan Hausa. Ta ci gaba da fitowa a shiri mai dogon zango na jarumi Adamu Zango mai suna Farin Wata. Hakan yasa jarumar ta sake samun ɗaukaka sosai. Sai dai duk da kasancewar jarumar ana yayinta, hakan bai sa ta ƙi yin aure ba, inda ta auri abokin sana'arta, jarumi kuma mawaƙi a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa Kannywood, wato Lilin Baba. Jaruma Maryam Faruk Waziri. Maryam Faruk dai ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai da suka yi tashe a shiri mai dogon zango na labari. Kusan za a iya cewa jarumar ta shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa da kafar dama, duba da yadda ta samu karɓuwa sosai a shirinta na farko wato Labari Na. Ita ma dai ana saka da haska ta ne a cikin shirin, kwatsam sai aka samu labarin za ta yi aure, inda ta auri tsohon ɗan ƙwallon tawagar Najeriya. Yanzu haka dai Allah ya albarkace ta da samun ƙaruwar ɗa. Jaruma Khadija Yobe. Khadija Yobe dai tana ɗaya daga cikin jarumai da taurarin su ke haskawa a halin yanzu, kuma ta samu ɗaukaka sosai da karɓuwa a wurin jama'a duba da irin rawar ta saka a shiri mai dogon zango na Izzar So. Jarumar dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suka yi aure a shekarar da muke ciki ta 2023, inda ta auri abokin sana'arta wato mawaƙi Izzuddin M. Doko. Muna musu fatan samun farin ciki na har abada a rayuwa.